Haidar, ina so ka sani. Idan na tafi, kai zan tarar. Haka zalika idan na dawo, kai zan kuma tararwa. Wallahi ka zama min mabuɗin rayuwata. Tuni lokaci ya ƙure miki, ke ce baki sani ba. Ta ya aka yi kika san labarina? Labarin ki da nawa suna tafiya akan hanya ɗaya. Baki isa ki so abin da nake so ba. Amincewar zuciyata da yardarta shine nasarata ne ma rayuwa. Kai? Ni ga fasawa baki? Kin isa kyawun motar raina? Ba zan taɓa barin ki ba. Ni da ke daren sai muna tare. Mafarkin saudin dimi tamman kare. Ki tsanani duk wuya, ka rabu da ni. Wannan zantukan da kike faɗa min daidai yake da abin da ke cikin raina. Idan ba za ki damu ba, ina so za mu magana da ki. Mafarkin saudin dimi tamman kare bai fara ba. Abin mai wanzu ba. Ya kasi. A yau darasinmu da za mu gabatar da darasi ne akan adabi. Haidar! Yes, sir. Suhailat, hankalinku baya tare da mu. Mafarkin saudin dimi. So our topic today is addition of numbers. I think all of you know what we mean by addition of numbers. Haidar. Yes, ma'am. Suhailat. Two of you come outside. Haidar. Yes, ma'am. Me yasa ka yi? Ma ba komai abokiyar karatu ta ce. Zuciya ta ji kwarjini. Suhailat. Me yasa ka ninki da shi? An ce abokin karatu na ne. Shi nake fatan in ku gama karatu mai aure. Mafarkin saudin dimi tamkar bai fara ba.